Ladungo na haƙura da mu'amala da Sayyada Sadiya Mai Suleiman. Sadiya Haruna ta kulle ku a kwalban shan jini. Ladungo dai an santa ƙawace aminiya ne na Sayyada Sadiya, wanda inda kana bin shafukan sadar zumunta ka san wannan ƙawance nasu, wanda ita Sadiya ta kan iya tattake tun daga Kano da tafi Nijar ta je ta wajen Ladungo. Ita ma Ladungo ta kan yi tattaki tun daga Nijar ta je ta Kano wajen Sayyada. To ta faru ta ƙare. Ladungo ta gano cewa lallai zamanta da Sadiya ba alkhairi ba ne. Tana gaya wa Mai Suleiman ɗinta ta ce shi kaɗai ne wanda ta sani da Sadiya kuma mutumin kirki. Ta ce ita yanzu kan ta faru ta ƙare, ta haƙura da mu'amala da Sayyada Sadiya Haruna. Ƙarshen mu'amalansu ya zo. Gashi nan dai ku ji nemawa idonku. Na haƙura da rayuwa da Sadiya, na haƙura da mu'amala da yin mu'amala da ita. Wallahi Mai Suleiman na haƙura. Duk mutanen ta ma na haƙura da su. Kai kaɗai naga kake so na, kake tare da ni, tsakani da Allah baka manafunta ta Mai Suleiman. Shi yasa kai ko gobe ina ganin darajanka, ina ganin mutuncinka. Duk a zage-zagen nan da ake yi ban taɓa ji inda aka ce ka zauna ka zage ni ko ka yi gulmata Mai Suleiman, sai dai in na maka sharrin. Maganan ma da Sadiya ta ce ka faɗa akan cewa ina son ka ne, na san sharrin ta ne, baka faɗa ba. Wallahi Mai Suleiman, kaga Amis, babban yaya, su Abba, su waye, kaf duk mutane da na sani ta dalilin ta. Wallahi baka sa ni rantsuwa, tun WhatsApp, tun TikTok duk na yi blocking din su Mai Suleiman. Bana fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa ni da su wata mu'amala. Wallahi Mai Suleiman. Kuma Mai Suleiman, arziki da kake gani na Ubangiji ne. Wallahi Mai Suleiman, idan mutum bai mutu ba, wallahi mutum ba a gama halittar mutum ba a rayuwa. Allah ne ke bayarwa, Allah ne mai bayarwa, shine mai amshewa Mai Suleiman, da shi na dogara. Wallahi karka damu. Sadiya na haƙura da Sadiya, bana fatan ma abin da zai ƙarasa ni da ita wani abu ya haɗa ma na mu'amala, bana fata. Mai Suleiman, Sadiya bata raga min komai a rayuwa. Ba abin da Sadiya ta raga min a rayuwa. Duk wanda ya maka sharrin, ya maka ƙage wa hanna maita, wallahi Mai Suleiman, wannan mutumin ka bar shi, in ya samu hanya ko kashe ta ma ya iya yi a rayuwa. Wallahi Mai Suleiman, karka damu. In dai za ka zauna da ni, wallahi Mai Suleiman zan zauna da kai, mu ci gaba da yin zumuncin mu. Bana mu'amala da kowa yanzu. Su mutum su waye duk na yanka mu'amala da kowa. Wallahi Mai Suleiman, kaji na ma rantsi maka, ita ma Sadiyan da kanta na yi blocking ɗinta, su Amis su waye duk na yi blocking ɗin kowa. Zan zauna ni kaɗai sai kai. Idan na tashi zumunta ne za mu yi zumunci da kai. Idan na shiga Najeriya ne zan kira ka mu zumunci. In kana Kano mu haɗu, in Maidugurin Allah ya je da ni za mu haɗu. Amma na haƙura da Sadiya. Ba komai. Ubangiji Allah ya sa kai tun nan gidan duniya kafin ma mu je a gabansa. Shi kenan. Na goyi bayan ka 100% Mai Suleiman. In gobe ma kake da raman zuwa Kaduna ka shirya ka je. Yanzu ma na ga Bestie a wannan story ɗinsa ya sa alfa. Ashe Bestie bai haƙura ba Mai Suleiman. Wallahi yana ta saka abu. Yanzu ma na ga wani abunsa na yi maka share. Wallahi ka shirya tsaf mutumina. Wallahi na goyi bayan ka. Ka je ka samu alfa. Wallahi la'azim bana nan ne da na bi kamar tafi Kaduna nan tare a yi posting da ni tare. Wallahi la'azim ka ji na ma rantse maka. Allah dole ka gaji Mai Suleiman. Koman haƙurin mutum gajiya mutum zai yi. Wallahi na goyi bayan ka Mai Suleiman, ka je tsaf. Wallahi kai soyayyanka da alfa iya son ranka. Ai ta shiga uku. Wallahi ta shiga uku, ba dai sun haɗe mata kai ba. Wallahi shi kenan. Ba ita dai ba za ta zauna da kowa lafiya ba, kowa sai ta fitine shi, kowa sai ta yi mishi sharri da ƙage. Jiyan da nake tare da yarinyar nan, amma irin sakayen da yarinyar nan ta mun. Mai Suleiman, ko mun haƙurin mutum wallahi ran mutum sai ya ɓaci. Bai sina mai yana ta postin wallahi. Kenan ashe duk kiran da ya masa bai haƙura ba Mai Suleiman.
tun yi tantin abban duk yana ne yana ta zagin su a fejin shi. Ta riga ta kulle ku, an je an sha jini da ku a kwalba, shi yasa ba kwa iya cewa komai. Cewar Daddy Lola. Voice note in Sadiya ya bayyana inda take cewa za ta kai best choice wajen 'yan shan jini. To amma shi kuma Daddy Lola ganin yadda ba a mata ca ana magana a kai ba, yake cewa ta kulla mutane ne, shi yasa ba a iya faɗin komai a kanta. Yanzu da shi ne ko wani ne hakan ya faru, da sai inda ƙarfin mutane ya ƙare. Shi dama Daddy Lola an sani baya ga maciji da Sadiya, kullum musayan kalamai suke yi a marasa daɗi a kafafen sada zumunta, inda yake cewa lalle mutane ba su kyauta ba, ai tun da ta yi haka ya kamata a fito a mata ca a gwada mata abubuwan da ta yi, amma shiru kake ji. Shine yake zargin ai hada mutanen ta je ta aka kulle. Amma ku kun tana da cewa da ce wani ne magana wannan shan jinin nan da ake magana akai, da yanzu an mishi ca an ga tsine masa albarka. Ta kulle ku a kwalba, Allah sarki, duk wanda yake kwalba ya zo ya zage ni ma ni me zan ci, zauna a kwalban da kuke ciki, an riga da an yi tsotse an rufe ku a can. Da ce wani ne yanzu wannan magana, na rantse da girman Allah, na rantse da billahi la ilaha illa huwa, da ce ni ne ko wani ne ko wancan da aka dinga mata sharrin maita, aka dinga cewa ita ta kashe iyayen ta kuɗi, aka ce mai ba abin da ba faɗa akan ta ba, aka ce na ciwon HIV, aka ce komai, aka dinga ci mata mutunci. Da ce ita ne yanzu za a ce ba musulma bace ku wannan, to an ga wanda suke musulunci suna shirka, kuma kun ce da cewa daidai suka yi, kun ce daidai suka yi ko? Mun gode ma Allah ba daga gefen mu abin ne zo, da ce daga gefen mu ne wannan maganar shan jinin ya zo da ahirto. Ashe wannan ku musuluncin kuka zaba? Musulunci ba ku cire musulunci a cikin wannan ayyukan duhun ba, ku cire shi a ciki. Garan gaya muku wallahi, da ce wani yanzu an mishi ci ana cewa da gaske ne abin da ya faru kenan. Yanzu zai man ne sa kayan nan? Da yamma ne. To ya je wasa bana. Yanzu nan da daren da mazan shi ba yamma. Da ce wasu ne. Masha Allah, alhamdulillah. Kan gani. Kage yana ta koma kan mashikiya. Ku ki Allah, ku ki manzon Allah, ku yi duk abin da kuke so ku yi. Allah kuma ya nuna muku ishara. Na faɗa a samun gas. Na manta, da ce wani ne wannan maganar abin da nake son faɗa karin bari ya wuce. Da ce wani ne wannan abin da yanzu tana comedy shi tana cewa irin za ku je shan jini ne kamar da ta dinga an shafa sabulu. Za ki je shafa sabulu. Da ce wani ne wannan abin da tana nan, amma in dai ya zo kanta ne to ƙarya ce. Ko ta yi magana ma ba ita bane, AI ne yake magana. Banzaye muna bakan banza muna bakan hofi. To idan addinin da kuke ganin da cewa shi kuke kakkabewa kuke wannan dish to bai ce a sha jini ba, shine kai muna bakan banza muna bakan ba ma wasu plan ba ma wasu menene, duk abin da zamu to da shi legit intake ne. Sister me yasa ki masu gudu su gudu bana je general ya karbi sama mun hallaka yau ba mu ganke present ba, ki je ki kara shirya duk tukun da zaki shirya. Ba Allah muka ce ba ma zuwa mu ce mai social media Allah ko ba rike Allah ba, ke kuma sai dai ke ta ce masa Allah annabi kaza ka baki je ki siya waka ki burge su. Ba wannan din mu haɗe a can mana. Akwai fa anza in faɗa miki dai tun muna nan zuwa. Sai kin ci kutuban buran ubanki wallahi. Ai kin taba yayan halak, ba irin 'ya'yan da ba 'ya'yan satan kwana ba 'ya'yan shigu wallahi tallahi 'yar haram. Wannan sakon zuwa ga Sadiya Haruna ne direct, babu kwana. Sadiya Haruna, na ga alamun media bata karbe ki ba, me zai hana ki dan ja baya da shi? Me zai hana ki ja baya da media a je ki shiru daga baya sai ki dawo? Dan naga babu abin da media take kara miki illa bala'i da masifa. Kina da tarin makiya, kina da tarin mahasara. Shi yasa wani lokacin aka ce ka boye neman ka bayyana samun ka. Yanzu misali zan miki da Mommy Ninja. Mommy Ninja, mutane suna ta jira ta ga waye mijin nata. Kowa na jira ya ga ta postin mijinta, kowa na jira ya ga fuskan mijin nata wane ne shi. Wannan waye ne ya aure ta, amma ta boye fuskansa.
kwata-kwata ta ki bari a ganshi. Irin wannan auren ake bukata. Duk da cewa ita yar media ce, kowa ya san fuskanta, amma ke yanzu kowa ya san ki da best choice. Kun samu matsala yanzu, kin cire bidiyoyinsa gaba daya da hotunansa a page ɗinki, gaba daya kin cire da waɗanda da video da kika yi kika tagging din shi, da video da kika yi kika sashi akai, gaba daya kin goge shi, gaba daya kin cire shi. To me amfani irin wannan abu? Wasu mutanen sun ce ya sake ki, wasu mutane sun ce daman wa'annan audios da suke fitowa bakin su ɗaya da matarsa, wato kishiyar ki ta da kenan. Ban sani ban da tabbacin ya sake ki ko bai sake ki ba, I don't have to talk too much, but an ce bakin su ɗaya da kishiyar ki. Shi ya tura mata audios din nan gaba ɗaya da menene I don't know. Ni ma daman nayi mamaki, nayi tunani, nace to ta ya za a yi matarsa ta san pin code din shi? Ko da yake wasu suna barin matansu na taba musu waya, amma is illegal. Shawara kyauta, ki janye da media, ki ja baya da media.